Akan so daga taskar Bakandamiya. Labarin akan so wanda fasihiyar marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta. Babi na 7. Fa'ad, yaushe ka ƙara lalacewa haka? Wancan mutum bai isa ya haife ka ba har za ka iya daga hannu ka mare shi? Anti Fatima ke faɗi rai a ɓace. Wani numfashi ya ja da alamun relief ya ce, thank God ba shi ya haife ni ba, an karki sake ɗaga min hannu, ba yaro ba ne ni. Wani abu ya tokare mata a wuya. Anti Maryam ta ce, Fa'ad, rashin kunya ko? Juyawa ya yi daga inda yake zaune ya watsa mata wani kallo tare da faɗin, mind your own fucking business. Fa'ad ke rashin kunyar, amma Lukman da ke zaune shi yake jin kunya. Gaba ɗaya ji yake dama motar su Fa'iza ya shiga da bai ga wannan ɓacin ran ba. Ka wuce mu je Fa'ad, and do us a favor, ka yi shiru mu ji da abu ɗaya. Lukman ya faɗi, ya juya ya kalli Anti Fatima da ke sharar hawaye. Anti Maryam kuma ta yi tsuru-tsuru a gefe, ya ce, don Allah Anti ku yi haƙuri, a bar maganar nan mu ji da abu guda ɗaya. Kai kawai Anti Fatima ta ɗaga. Fa'ad ya wani fizgi motar duk yana gwara su da jikin motar. Maza kashe mutu. Lukman ya ce rai a ɓace, ko kula shi bai yi ba, kawai ta farfasa yake a ciki. Kamar shi Anti Fatima za ta ɗaga hannu ta mara akan wani tsohon daƙiƙin talaka? Ya tabbata da ba su haɗa jini ba sai ya rama marin shi, kuma sai ya sa an kulle masa ita. Suna ƙarasawa ya samu waje ya yi fakin, mutane ne ciki a unguwar kamar za ta fashe. Ana ta alwala kasancewar yamma ta yi sosai, don a hanzarta a kai ta makwancinta. Ku nemi wani ride ɗin home. Fuad ya faɗi, bai jira amsarsu ba ya fice ya dokan murfin motar da ƙarfi, har wasu da ke gefe suka juyo suka kalle shi. What? Ya bukata a tsawace. Suka sadda kansa ƙasa. Ya ce 'yan sa idan banza kawai a ran shi. Fitowa sa'anta Maryam suka yi suna ta kuka, don yanzu mutuwar ke ƙara shigar su da wani sabon yanayi. Ba su bi ta kan Fa'ad ba suka wuce abinsu. Lukman ya zo ya raba zai wuce, shi ma Fa'ad ya ce, ina kuma za ka je? Ai ka jira ni ko? Cikin idanuwa Lukman ya kalle shi. After abin da ka yi wallahi kunya nake ji a ce tare muke. Yana gama magana ya wuce abin shi. Wani mutum ya yi wa sallama suka gaisa, ya karɓi butar hannun shi da Fa'ad ke jin aiko wajen zai haɗe ba zai iya wanke ko takalmi da ruwan ciki ba, ballantana har a zo ga jikin shi. Allah kaɗai ya san daga inda butar ta fito da kuma kalar germs ɗin da ke jiki. Motar shi ya buɗe ya ɗauko robar faro ɗaya sabuwa